Yau dole in sirara saboda Manchester sun ci madari 10. Abin da za ku ma duk fasha ce. Fasha? Yau ma dai fasha da yare mun ci. Kai, ina lemona? Daman da wasa nake maka. Da wasa kake, ina tambayan kana cimin da zaka yin aje lemo anan ka zo ka cinye ka ce wannan da wasa kake? Ban washin ya mu lemo. Wallahi ban san washa ba. Baka san washa ba? Lemo yana shan kansa ne?